Afirka a yanzu waɗansu ƙasashe su kuma sun ce sun rantse su ma sai sun huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka, kamar irin waɗannan ƙasashe na IAS shine Niger, Mali da Burkina Faso, waɗanda su ma sun sha alwashi sun ce insha Allahu su ma sai sun samu incin kansu kamar yadda sauran ƙasashe na duniya suka samu incin kai. So amma wannan abin dole ne sai an jajirce. Samun incin kai kamar yadda na gaya muku ba a yin shi da barci. Samun incin kai, duk ƙasar da kuka gani a duniya ta samu incin kai to sai da ta yi yaƙi, sai da ta yi gwagwarmaya. Don haka sai mu ɗauki kwatanci da sauran ƙasashe waɗanda suka huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka ya suka yi. Wannan shine za mu ɗauka mu gani, mu ɗauki darasi ya wace hanya suka bi suka samu kansu yanzu suna tsaye da a bisa kan ƙawahuwansu. To kenan shi ita wannan incin kan wannan ba a baka shi, turawa ba za su taɓa baka incin kai haka kana barci, sai ka tashi da kanka kayi gwagwarmaya. Yanda ake cewa shi wannan independence kin nan da abin ne a incin kai ba a samun shi ana barci, dole sai kayi gwagwarmaya, sai ka kwata da ƙarhin hatsi ne zaka kwata, ko ka kwata da ƙarhin hatsi ko ka tsaya ka ci gaba da bauta. To wannan shine. To a yau insha Allahu a cikin wannan hili na Afirka mu farka za mu yi magana ne a game da wannan hare-hare da suka yawaita. Kafin in shiga in tsindimu a cikin wannan fashin baki na siyasa ta IAS, ita ce siyasa ta waɗannan ƙasashe na Burkina Faso da Mali da Niger, zan meka ta'aziyata ga waɗannan 'yan uwana mu a Niger waɗanda muka rasa. A jihar Talabiri an kai hari, an samu sojojinmu da 'yan ta'adda suka kashe. 'Yan ta'adda sun kashe mu sojoji, lalle ban san ba adadin sojojin da aka kashe, amma dai an kashe mana sojoji a jihar Talabiri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, ya gafarta musu, Allah ya karbi bakuncinsu, kuma Allah sa sun samu shahada. Saboda kamar yadda na gaya muku a cikin wannan gwagwarmaya da muke, duk sojin da ya faɗi a hilin daga insha Allahu ya yi shahada, kuma insha Allahu aljannal firdausi ita ce makomashi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce duk waɗanda suke a riba, waɗanda suke tsaro na iyaka na kasashen su dan ka aka musu farmaki, abakan adawa su ka musu farmaki, in dai su ba suke kai farmaki, su kare kasashen su ne suke, kuma suna kare mutuncin su, suna kare dukiyar su, suna kare addinin su. To waɗannan suka mutu sun yi mutuwa ta shahada. Amma su 'yan ta'adda da suka tahi suka mutu a can sun yi mutuwa ta kafirci, kuma za su tashi gobe kiyama da hushin Allah, kuma za su je su shiga jahannama. Don haka ina meka ta'aziyyata ga waɗannan 'yan uwa namu da muka yi rashi, sojojinmu duka da muka rasa tun daga farkon wannan al'amari da tura mulkin mallaka suka kawo mu shi cikin kasashenmu, wanda a can baya ba mu san wannan abu na ta'addanci ba. Zamanin can baya in muka waiwaya, zamanin Tanja Allah ji kanshi, babu ta'addanci a Niger, amma waɗannan 'yan siyasa suna zawwa, to a lokacin nan aka zo da ta'addanci, kuma ta'addancin nan iya tahiya ne da sata na arzikinmu na ƙasa. Sun kirkiro wannan ta'addanci ne don su ci gaba da handamization, su ci gaba da mamaye mu, su ci gaba da sace mu arzikinmu na ban ƙasa da Allah ya bamu. Saboda sun ɗauki mu Afrikawa kamar dabbobi, kuma haka ne wataran suna da gaskiya. Saboda ai wa'annan 'yan ta'addal ai a yanzu 'yan uwanmu ne, ai ba nasaru bane ko larabawa suke kawowa, 'yan uwanmu ne ake ɗaukowa a basu bindiga a ce ku je ku kashe 'yan uwanku. Wannan babu wanda zai yi shi a duniya, babu wata kabila da take wannan abin a duniya in ba baƙaƙen hwata ba, in ba Afrikawa ba. Nasaru babu yanda za a yi a je ƙasar su komin talaucin da gare su a ɗauki kuɗi a basu a ce ga bindiga ku je ku kashe 'yan ƙasar su, 'yan ƙasar ku. Nasaru ba sa wannan. To don haka shine zan yi nasiha ga su 'yan uwa waɗanda suka je suka shiga cikin ta'addanci. Na farko, malamai ku tashi ku yi ta wa'azi a game da hatsari na kai ɗan ƙasa ka ɗauki makami da sunan ka je ka kai ma ƙasar ka hari, da sunan cewa wai kai ka tafi kana jihadi. Ina akwai jihadi a cikin wannan? Za ka je ka mutu kana kafiri ne. Ban ma so, in ba ta kama dole ba za ka so ka ɗauki makami ba ka je, ko sojojin ba da san su ba za su je a ce su je suna kashe ku, suna gaya muku ku yadda makamanku, ku dawo ku zo a yi sulhu. Duk wani abin da kuke so na reclamation za ku iya zauwa, ku zo ku zamana sur la table de negotiation, ku gayi duka abubuwan reketkinku,
abin da za a iya gyara sai a gyara. Amma tura ba sa son ku, tura nan kasashen mu ne suke so su tarwatsa ku gane hulani da ake utilize duk abin da kuke so. A Niger wani irin bahulla ce ne zaka dauki makamai ka ce wai ai kai wai zaka je kai kasa ta hulani zaka yi komi zaka yi, wace irin kasa zaka je kai ta hulani wanda duka a cikin Niger kin hulani ne, akwai hulani akwai buzaye akwai bare duka babu wata etini a Niger wadda ba su yi aure ba. Ko ka kasance kana cikin riga kana da ƴan uwanka a cikin birni, dan me za ku je a rika muku wankin kwakwalwa? Ba wanda zai zo ya maka wankin kwakwalwa ce maka ka tafi kana jihadi ne ka dauki makami ka je ka yaki kasar ka, kafirci ne. Waɗanda suke da zuciya mai imani daga cikin waɗanda suke ɗauka waɗannan makamai, waɗanda suke zuwa su je su sa muku wannan aƙida a kanku, su je su ce ku ai in kuka je kuka mutu kun yi jihadi saboda ƙasar ku gashi nan an toye muku hakkin ku, ku tashi ku nemi incin ku, a ɗauki bindiga a baku. Wallahi duk wanda ya mutu a wannan tafarki ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. To don haka na farko nasiha, malamai ku tashi, tunda harka ta diplomasiya za a iya binta, ba sai an ce ba kowane lokaci da ƙarfi za a yi. Ai su tura abin da suke so ne, wanda muke kashe ai ba tura bane, inda a ce in ta'addan tura ne ai da tuni wannan ta'addancin ya kare, ba za su yarda ba a daka kashe mutanen su, saboda wata hanya ce wadda za su yi su kare mu da kanmu mu ƴan Afirka. Hanyoyi da dama suke yi na kashe mutane, na kashe al'umma a duniya. Yanzu kun gani suna so su rage adadi na mutane a duniya. Na farko suka ce kashe adadin mutane a duniya saboda mutane sun yawa. Yaƙi, hanyar yaƙi, hanyar a talauta ku yunwa ta kashe, hanyar kuma hallo wannan allura da ake yi. Ba sun kirkiro coronavirus ba, coronavirus dama ai kirkira ce, ƙarya ce, kuma a yanzu sun ce ta huto saboda akwai election a nan Amurka za a yi. Za su yi kokari kuma su huddo wani sabon al'amari wanda zai yamutsa duniya, ya cakula duniya baki gaba ɗaya. Ku tsaya ku gani, kwanakin wannan kun fara ji an ce coronavirus ta huto, tun da fara da ta huto anan muka gargaɗi mutane muka ce ƙarya ce. Sai le nouvelle ordre mondial suke so, tunda su suna gani su ne kamar waɗansu alloli ne a ban ƙasa. To kuma mu da yake musamman a komi bakake su ne aka huce, su ne ba su da kwakwalwa, ba su da nazari. Ka ga bakin mutum duk irin karatun da zai yi ba zai taɓa ba gane makircin turawa. Kaɗan ne daga cikin mu za su iya gane irin makirci na turawa. To don haka kenan waɗanda suke ɗaukan makamai, ku je ku kashe ƴan uwanku. Wani irin rishin hankali da jahilci kai hakan ga. To na gaya muku turawa suna aiki da su da larabawa, yawancin lokaci suna aiki da su da larabawa. To amma yanzu za ta iya sake zani, tunda yanzu Saudi Arabia da su wannan Emira Arabikin nan sun fara samun matsala da kasashen turan yamma, musamman Saudi Arabia yanzu da ta huta daga wannan yarjejeniya da suka yi na dolar. Wannan yarjejeniya da aka yi ta dolar yau tsawon shekara 50, daman shekara 50 ne za ta ɗauka. Tun zamanin Nixon aka yi wannan, President Nixon na nan America, kuma hallo da shi da wannan gashi da suna wannan Kissinger. To wannan su suka yi, Harry Kissinger da shi iya gashi da suna Secretary d'Etat American, da shi da Nixon su suka je suka yi sinyekin wannan dilkin da Saudi Arabia na cewa le petrol sera vendu en dollar. Shi ya ba dollar supremacy kinta, shi ya ba dollar karhinta. To a yanzu dollar tana nan tana collapse, kenan sai sun bi partule mu duk inda akwai wani abubuwa wanda za su sace na kasashen mutane su je su yi. Kuma Saudi Arabia ita ma za su kai mata matsala, ba tare ba suke aiki aida. Ai tare da Saudi Arabia suka yi dilkin, aka je a lokacin nan aka je aka yaki Union Soviet a Afghanistan, aka kore su daga Afghanistan. Daga baya daga nan aka fara kirkiro waɗannan kungiyoyi na ta'adda da sauransu. Daga baya aka ba su fatawa, tun daga can Makka aka ba su irin fatawa, aka ce a wannan zuwa yakal ƴan waɗannan communist kin ma shi ma jihadi ne. Haka aka sa musu akasi bin Laden da suka tahi da suka yaƙe su. Kuma daga baya sai su ƴan Afghanistan Taliban suka yi wannan kisa, suka ce su ma za su sa shari'a. Kuma a lokacin nan Amurka ce to ni kuma yanzu zan yaƙe ku, daman kun biya mini bukata ta tunda kun kare kun kori Rasha, to yanzu kuma mu ba za ku zo ba, kuma ku komo zuwa gare mu. Daga nan abin ya tashi. To daga nan suka fara kirkiro waɗannan abubuwa na terrorism ko jihadism. Wani irin jihadi ne kuke? To fatawa ce aka ba su a can baya, a lokacin da Saudi Arabia da su da America suna alliance, suna abutaka. To kuma hallo sai aka ci gaba da shi, hal ya zo aka yi September 2001. Wannan September 2001 kin da aka yi, aka je aka kai hari ga waɗannan dogayen gidaje na New York a nan Amurka, aka bige su, aka ce 'yan ta'adda ne suka bige su. Daga nan George Bush ya ce to yanzu sun yi declare kin yaƙi na ta'addanci. Daga nan ne aka fara ji ya huto iya magana cewa to ho yanzu gashi nan ho za a je duk inda akwai 'yan ta'adda a duniya za a je a yaƙe su. Wannan ya ba su dama